Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Musa Abdullahi mai sana'a. Ina wa 'yan uwa da abokanan arziki fatan alkhairi na duk duniya baki daya. Kuma wannan tambihi da zan yi shi ba na yi shi bane dan in bata wani rai ko kuma dan in mai da martani ko raddi. To, ni abin da nake so in ba da shawara har kullum a rayuwar duniya, Allah shine ya san daidai. Kuma dukkaninmu gabaki ɗayanmu duk wani musulmi fata yake yi na alkhairi ga ɗan uwansa, kuma addinin musulunci kira yake ba kora yake yi ba. Har kullum idan ka ga ɗan uwanka yana ba daidai ba, to nasiha za ka yi masa. Shi kuma ɗayan biyu ne zagi. Idan mutum ya zage ka ko kana aikata abu ne wannan zagin ya yi maka don ka gani ka gyara, ko kuma a'a ya zage ka ne don son zuciyarsa. Shi kuma son zuciya yana karewa ga mai shi ne. Kuma wani malami bawan Allah da yi magana akan yan fim cewar ba masu addini, dole zai iya yin magana. Ai shi ko me na rayuwar duniya fahimta ce, shi abin da ya fahimta ne haka. Wani kuma ya fahimce su, wani kuma bai fahimce su ba. Akwai wanda ya fahimci addini kala-kala ne, kuma akwai inda kai ka fahimta, akwai inda malamanka suka saka, akwai kuma inda iyayenka suka saka a wannan. To abinda ka fahimta da shi za ka yi magana, abinda baka fahimta ba shikenan. Wanda ya fahimci abu ya fahimci abu, wanda bai fahimci abu ba kuma bai fahimci abu ba. Baka tilastawa kuma baka hana baki yayi magana. Domin me? Domin baki ai shi ike yanka wuya. Ba yadda za a yi ka faɗi abu da bakinka a hana ka kai magana. To sai dai a maganganun da za ka yi sai ka duba ka yi magana ta addini ko kuma magana ta gaskiya, ba ta son zuciya ba. Mu 'yan sana'ar harkar fim, duk wanda ka gani a rayuwa, ko malami ko jahili ko mai ilimi ko ma menene, kowane ɗan adam da Allah ya halitta akwai inda ya sa shi, akwai kuma inda Allah ya yi inda da zai yi rayuwarsa. Misali, mu Allah ya sa mu a cikin harkar fim, sana'ar mu harkar fim. To sana'ar harkar fim ba mun zo mun siye ta bane ko kuma mun zaba, ba zaɓin mu bane. To idan ma zaɓin mu ne, mutum zai iya roƙa Allah subhanahu wata'ala idan yana kan daidai, Allah ka bar mu akan daidai. Idan kuma ba akan daidai muke ba, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da kuma al'ummar musulmi da mutanen duniya, in har harkar fim da muke yi ba akan daidai muke ba, dan Allah, dan girman Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku taya mu da addu'ar Allah ka canja mana mafi alkhairi da ita. Idan kuma alkhairi ne muke yin ta, muna yin kuskure a cikin ta, ku taya mu da addu'a dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah isa mu gyara. Kuma bayan haka dole za a zage mu. Ba wanda za a ce wai ba zai zage ka ba in kana rashin daidai. Wani zagin kala biyu ne, wani zai zage ka ne dan baya kaunar ka, wani kuma kawai zai zage ka ne dan sana'ar ba sana'arsa ba ce, wani kuma hassada zai ma. Majority kuma hassada ta fi yawa. Ba ina cewa mutane mahassada ba, da yawan wani abin zaka ga kayi shi ma baka san hassadar kai ba. To abin da nake jan hankali da mu kuma da masu sana'ar mu, in har ba ma so a zage mu a sana'ar da muke, kuma mun yadda sana'a muke, sai mu je mu duba mu tace mu ga meye muke yi na daidai, mu je mu duba kuma meye wanda muke yi na ba daidai ba, sai mu gyara, in har ba ma so a zage mu. Amma duk wasu abubuwa na cikin masana'antar mu da muke wanda suka bada gaba ko kuma in ce suka bada fuskar a zage mu, ana yi, ba a yi ba. Amma in muka zo muka zauna da kanmu muka tsarkake abin, muka gyara abin, ko da za a zage mu zai zama da sauki. Za a ce ai sun dan fara gyarawa. Maganar mutane wani lokacin ba za mu ce ba daidai ba ne, saboda me, harka ce aka zo ta, wannan ya zo daga nan, wannan ya zo daga nan, wannan ya zo daga nan, an cunkusa, an cakuɗa, an haɗu wani kan wani kamar sadin kifi. To dole a rinka ganin wasu abubuwa wanda suke na ba daidai ba. Akwai masu addinin a cikinmu, kuma mu musulmai ne. Ko dan albarkan musulunci wasu abubuwan ya zamanta cewa sai a rika mana jan hankali na shawarwari. Kuma shi fim, har kullum ina so in gaya mutane su fahimta, shi fa fim ba musulmi bane, fim kuma ba kafiri bane. Kawai mutum ne ake yin abubuwa, ya danganta. Tunda wa man sha'a falyumin fa man sha'a falyakfur, inna ahtadna lizzalimina naran ahada bihi siratiya wa in yastaghisu ghasu bima in kalmuhu la shuhuru bi sharaba ta atbir tafaqa. Ni almajiri ne, ba malami bane ni. To idan ka so kai imani, in ka so ka kafirta, ayar Allah kenan. Sannan kuma babu mai daraja, mai martaba, mai karfi, mai kirki
mai nagarta sama da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo mana shi zuwa duniya gare mu domin mu karɓi saƙon Allah a gare mu. Kaga ba mai ƙarfinsa, ba mai ƙarfin Allah, kowa ne ya karɓi kiran Allah, ya karɓi musulunci, yadda da musulunci. Wasu ba su yadda da musulunci ba, kuma ga suna tare da musulman, kuma in za a yi sallah za su je su ɗaura ta su yi, in za a yi azumi za su ɗaura shi su yi, in za a yi zakka za su ɗaura ta, amma ba su yadda da musuluncin, kawai suna yi ne dai. To saboda haka ina kiran jan hankali ga al'umma, ga 'yan uwana, ga irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, don Allah don annabi mutuna za mu koma ga Allah, mutuna za mu koma ga Allah, mutuna kuma duk abin da muke yin sa muna yin sa ne idan kai ne yau ba kai ne gobe ba. Na gode a huta lafiya.